Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi. Barka je. Yawwa barka da zuwa. Ya kake aiki? Lafiya kalau wallahi. Dama tambaya nake nan ne ake gado da kujeru? Mana nan ne mana baki gani ba. Okay, so wallahi dama biki zan aure na ne ya ta hutu. Shi na ce bari in zo nan in magana in shi. Okay. Kwantar da hankalinki. In na fahimce ki da kina nufin za a miki gado da sif da dubaida. To ki kwantar da hankalinki. Allah ya kawo ki inda za a miki aiki cikin kwanciyar hankali. So masha Allah. Ba mu aka saba dan small furnitures. Na gani wallahi shi sa ma na tawo. Yawwa. To yanzu wani hanzari ba gudu ba. Ina jin ka. Auren da zaki auren farko ne ko na biyu? Ban gane na farko ne ko na biyu ba. Zuwa ne na ce maka ina son amun abu kuma kana tambayi na ruwanka da auren da zan yi. No kanki da mu. To Ai abin da yasa kika ji na tambaye ki auren farko ne ko na biyu? Saboda muna son mu mata aiki ne wanda za ta je ta kirawo mana wani. to gaskiya wannan tsari ne kuma ba na yin sa ban iya shi ba. Kamar ya Na taho ne harkan kasuwanci idan ka gaba za ka yi ba sai in je gaba a mun ko ba haka ba. Ai kayan kuɗi ne ai ba dole zan maka ba. No ba ma sai ta kai ga wannan ba. Kina ji? Yanzu abin da za a yi. Za mu shiga ciki ne za a auna ki saboda mu san irin ganin da mu miki. Kan mu miki wanda ya miki tsayi. Ko ya zo ya miki tsayi ko ya miki kaɗan. Kin ga ai ba daɗi. A auna ni kuma? Eh. Tela ne kai? A'a ba no ba tela ba ina son ne ko zan auna ki zan ga irin yanayin tsayin ki da faɗin ki saboda mu ga abin da ya kamata. A gaskiya ba zan iya ba. Ba za ki iya. Wannan wani irin tsari ne haka kuma? Kai ba tela ba kawai ka samu ka ce sai ka gwada ni kafin ka mun aiki? Kina ji mu haka tsarin mu yake. To me zan janye a ciki kuma zaka ce zaka auna ni? To shikenan tunda baki yadda ba ana bin ki ta lallami da masala da lumana kinki dole sai an yi aikin nan kuma dole sai an shiga an auna ki. Kai ina yaran nan suke? Ku fito ku rike min kofa ku fito ku rike min gida. An ga miki mu nan gurin wasa muke yi ne. Bari ma an sa sunai. Hello? Hello? Na ce ba? Dan Allah ka zo nan ta a hotoro layin masu yin gado da katifan nan dan Allah ka taura ka samu aure. Za ka samu aure ka taho kai ka. Okay, sai ka zo ina jiran ka yanzu Allah minti biyu da Allah kai sauri. Okay. Baiwar Allah. Sai na ji kamar kin kirawo wani a waya. To shi wanda kika kirawo din aiki za a masa ne? Ba aiki za a mai ba so nake koya maka hankali ba kace dole zaka mun ba abinda bana so kace zaka mun shi dole sai ka mun shi Ya koya min hankali kuma. mana kace min dole sai ka mun abinda bana bukata Yanzu baiwa Allah ban da abinki komai ai yana son sirri ya za mu yi magana ni da ke ki kirawo mana wani. ai naga baka bukatar sulhu ne shi sa na maka wannan abu sirri yake bukata baiwa. Okay zaka ga sirri alaikum assalam ba da mu nace maka dan taho gurin masu yin gado da kujeru ba kawai na taho na ma wannan bayanin yadda za a mun wa lalle sai mun shiga ciki an ji an guna kan lawan tsayin gadon da za a mun kafin nan amu dan Allah dan annabi bawan Allah ka taba jin an ciwo dan da auna gado sai an auna mace Kana ji mu haka tsarin gurin nan yake wacce za ta zo za a yi wa aiki sai mun gwada tsayinta mun gwada faɗinta saboda ba ma son mu mata aiki wanda ba za ta ji daɗin sa ba. kai ko kunyan faɗi ma baka ji wai yanzu kina ji na ban waye ki ji zan yi maganin abu Ban gane ta tafi gida ba. Oke sai gobe za ki dawo aikin? gwadani Ya magana aikin? gwadani dan gwadani Yau da irin dan bakin ciki ne. kai Ya mace za ta zo guri na za ta min business za mu ciniki za ka ce ta kai tafi dan gida. Allah ka taba jin an ce za a aikin furnitures an gwada mace Kana ji bawan Allah duk ba ma wannan ba. Abin da za a yi. Yanzu ta ma za wani. Kai ba za a yi. yauwa to ai ka ga ni tun daga farko ai in ka ga ni da kaina zan danno ma ita ba nan ciki ba To ai gobe tana nan gobe za ku dawo? kana kira da har za ka yi kaurin da yafi wannan ta da za a Okay to shikenan. Sai gobe. ba matsala